wannan tallafin din na riga na fitar da shi, da wanda na ci a raba talakawa da almajirai da kuɗin haji da umar nan din na ci a je a raba. To babu matsala insha Allah, komai ya kammala zaka ci kira na a daren nan. Ba matsala insha Allah. To ba matsala, gashi ma da yanzu na shirya na fito zan tafi ofis, amma in na zo ina fitowa yanzu zaka juya ta insha Allah. To ba matsala. Wa alaikum assalam. Mun shirya ne za a fita? Wallahi mun shirya za mu fita umma. Ina wuni? An wuni lafiya umma. Ya aiki? Alhamdulillah umma. Allah ya kiyaye. Umma Allah ya saka da alheri. Ai zama na da yarinya nan ba abinda zan ce sai godiya. To ai yanzu na dan zo ne wai in dan zo in gaishe ku, sai na ga ta dan rago ka za ka fita. To aikin san soyayya ce an gaje ta tun iyaye da kakanni, baiwar Allah ba ta da matsala. Ni dai ban san matsala ba a aure na da Zainab. Abin ne da ya burge ni gaskiya sosai da sosai umma. Haka nake so, na fi son kullum in zo in same ku lafiya. Lafiya lau umma. Shikenan Allah ba da zaman lafiya. Amin amin. Ai muku albarka. Wai har koma zaki? A koma. Gashi har na fito tare ko ni? To ba To komai umma ba matsala, a'a umma ungo wannan ai ba sai an yi. To kuma dai A'a karki da mu umma. Ai kuma wanda ya ai ba a hana mu ba da rago fata umma. Wannan soyayya da kika koya baiwa Allah ai dole muna jin daɗin ta wallahi. Na gode. Yana mu adalci kenan. ke ga ke ki raka shi ko ki dan yi mai adala lafiya bai kawai ki shigo cikin gida ki sami ni. Alhamdulillah. Ai na gama da mahaifiyarki. Dama kanki nake so na dawo. Ke mai ya kuɗi ko uwarki mai ya kuɗi, to ai na riga na gama da ita, yanzu sai na wulakanta ki ba abin da za a yi. Na siye ta da kuɗi. Ina zalunta ki, kuɗin cefanen nan naga kullum sai na cire miki 200 ki je ki. Amma saboda ba kya gode wa Allah. Ba kya gode wa Allah da ma'aiki, kina sa ido akan dan abin da nake da shi. Ke shine tunaninki ko? Ina ya Allah babu Allah, abin da nake hangowa kina hango. Ke ba mota kika gani ba kika aura? Da gida mai kyau, ke kin ga kin huta, kin ji daɗi, ba komai, ba a duba mai ya za a yi. Dole mutane mu sha wahala wallahi. Yanzu ga mahaifiyarki ta zo na yi mata kyautar girma na dunkule na bata. To ai ni dama ba ina ji masu yin mun da ke akai. Da yake wani maganar umma. Kina magana zan dauke ki da mari wallahi, ba wani wannan na cika ba. Akwai irin ku da yawa kin ce ki ban mu. Ni dama na gaji da ke. Ba wani abu da za a yi. Ai in dai da kuɗi ni ba na tunanin komai. Ai kuɗi, ai ka gama in dai da kuɗi wa'annan. Ki ƙara turo mahaifiyar taki, inda ita za ta sulhun aure in ya kai sau 100 zan damƙa mata naira kuma za ta haƙura. Ba dai Allah ya ta mai kuɗi ba. Yau tun da Allah ya ta mai kuɗi a garin nan, ni yanzu ina tunanin kuɗi fa aka ce kawai. Ba wani abu da zaki zo min da yi. Ki zo ki ce. Mu je in ga dan uban waye. Ko dan Allah ya dora mahaifiyar ta mu san kuɗi shikenan za ka ga ci mana mutunci. Shi kuma shi ne yanda kike kira bakwai nan kika je kika dauko mu wannan yan naki mai kama da bakwai ni. A ƙarya kake wallahi. Kai ma wannan basir ne, wannan kibar basir ce wallahi. Yo kibar basir yayin da ba an bani. Ai kibar nan ko ta gado ta da haka wallahi yanzu mun tafi. Ana gani na an san na ci dukiya. Ka ci ma yana mutunci. Ƙarya yake yi ma. Ayo yayin naki waye shi. Ka je ci haram. Wannan haram ce. Salamu alaikum. Kuma mun je kotu. Sai mun je kotu. In muka je kotu akwai abin da ya kamata. Ma kuwa. Ko a kotun ne. Ni kuma baka isa ba wallahi. Baka isa ba. To ita ma fa website din ita na wata. Website din wata ce wallahi website. Wata ce website. Har da cin mutunci ina alhajin guda. Na cin mutuncin ka. Ba ni minti daya. Ba ni minti daya. Ai wallahi tallahi mun tafi har kotu. Wallahi har kotu za mu. Anallahi. Ka san Allah. Yau na gamu da bala'i. Ya hankali ya manna. Yau na gamu da bala'i. Ai wallahi ya manna maka. Ya hakuri to ya wallahi. Ya na fito. A'a wallahi na ci ban. Kana gani fa. Anallahi. Yau na gamu da bala'i. Kana so na faɗi I love you. Ba mun sasanta ba? Kawai magaryaci. Na yi haƙuri. Subhanallahi. Ai aure ya da. Sai ka sake ni. In na sake ki ya zan yi. Ya laishi. Ina ya haƙuri, ya haƙuri. Baby I love you. Wafe mu ai ban sanya nake sadauki bane. Na tuba. Istighfar wallahi. Hadda hailala da salatin manzo. Yauwa I love you. Nagode. Wannan bala'i da me ya kama wallahi na tuba. Auri sakin nan da nake duk ya ja min wannan bala'in ba kawai ba. Ga yau hannun auro kuɗin bai amfani ba. Na auro irin wanda ya zo ci mun zarafi ya ci mun mutunci. Billahi lazi na tuba da aure saki. Ɗayan nan dai zan rike tun daga ta dai yarinyar na kira Coca-Cola. To zan ci gaba da zama da ita. Har Allah ya sa dai in gane ga tsufa ya cin mini. Amma yaro ya zo har kofa gida ya mare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jibi gumi nake ana zabga sanyi. Subhanallah subhanallah. Allah na tuba in laifi ne ma ka jarabce ni da wannan dan uwa nata. Gashi dai a rame. Ashe kirar sadaukai ne da bawan Allah nan. Wa iyazu billah astaghfirullah astaghfirullah. Bari in mazo in ja mota an tafi.